Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Basiru Sani, mai gabatarwa a cikin shirin nan naku mai farin jini mai suna duniyar matasa, wanda a yau muka ɗauko babban baƙonmu kuma sananne ne ga mutane. In dai kai matashi ne kuma ɗan social media, so yana da wuya a ce baka san shi ba in dai cikin garin Anka kake. Saboda haka za mu gabatar da shi daga za ku ji taƙaitaccen labari dangane da shi insha Allahu. To a taƙaice dai babban baƙonmu barka da zuwa. Sannan za mu so mu ji a little story dangane. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai sunana Ahmad Musa Anka, wanda ni cikakken ɗan haifar garin Anka ne, wanda na yi makarantana na firamare a cikin garin Anka, wanda makarantar ana kiranta da Anka Community Primary School Anka, wacce waɗansu mutane ba su san asalin sunan makarantar ba, sun san ta ne da wani suna wanda ake mata cewa makarantar Lilo. Bayan na kammala makarantar ne na shiga makarantar Sakandare Indire, wacce makaranta ce a da ta haɗa masu kwana da waɗanda suke zuwa gida su koma. Asalin sunanta shi ne Government Secondary School Anka, wato GSS Anka. Bayan na kammala ta ne na je kuma na ƙara karatu na gaba da makarantar sakandare, wanda na je na yi karatun kiwon lafiya a makarantar kiwon lafiya a jihar Sokoto, wanda a wannan ɓangaren na yi karatu na Medical Laboratory, wanda ake kiran shi a Hausance cewa karatun awon jini insha Allahu. To, kamar dai yadda kuka ji wannan shi ne taƙaitaccen jawabi ko kuma in ce taƙaitaccen story dangane da shi. Sai kuma za mu soma a cikin shirin inda za mu yi magana dangane da kalmar dogaro da kai. To, Malam Ahmad ko kuma in ce Comrade Ahmad, me ka fahimta dangane da kalmar dogaro da kai? Babbar magana kenan. To, masu kallo kuma masu saurare, insha Allahu abin da na fahimta kuma na lura a kan kalmar dogaro da kai. Kalmar dogaro da kai kalma ce wacce take nuni kuma take nufi a kan mutum ya yarda da kanshi wajen fuskantar rayuwa tare da ƙalubale ba tare da ya jingina al'amuransa ko rayuwarsa da wani ba. Sannan mutum mai dogaro da kansa yana da jajircewa, kuzari da kuma gaskiya da kansa. Wato magana ta gaskiya a gare ni yana nufin in ɗauki nauyin rayuwata, in nemi ilimi, in yi aiki tuƙuru, in jajirce, in yarda da cewa nasarata tana hannuna ba sai wani ya tsaya min da wani abu ba. Sannan kuma hakan ba wai yana ko kuma yana nufi da cewa kada in je in nemi taimako a wurin wani ɗin ba, amma yana nuni ne a kan ni karan kaina sanin darajata, in tsaya da ƙafafuna kuma in kasance mutum mai tunani da nazari da hangen nesa. Iya abin da na fahimta a kan kalma ta dogaro da kai kenan insha Allahu. To, mun dai ji bayani dangane da dogaro da kai. Shin matashi zai iya dogaro da kansa ba tare da taimakon iyaye ko kuma gwamnati ba? Matashi zai iya zama mai nasara ba tare da dogaro da iyaye ko gwamnati ba, amma hakan yana buƙatar ƙoƙari, jajircewa, haɗi da kuma hangen nesa. Akwai matasa da dama da suka fito daga yanayi na halin ƙaƙanikayi, yanayi matsananci, yanayi mai wuya, amma saboda sun yarda da kansu, sun nemi ilimi, sun koyi sana'a kuma sun dage a kan burinsu, daga bisani sai suka samu suka yi nasara. Duk da cewa taimakon iyaye ko gwamnati yana da amfani, amma ba lallai sai da hakan mutum zai iya cin nasara ba.
abin da ya fi muhimmanci shi ne mutum ya san abin da yake so, ya kafa tsari, ya dage da yin aiki tuƙuru kuma kada ya karaya. Ni kaina na yi imani da cewa matashi yana da damar gina rayuwarsa muddin yana da nufin yin haka, insha Allah. Wani abu ne ya fi taimakawa wajen dogaro da kai? Ilimi ne, sana'a ko kuwa fasaha? Wato a ganina dukkaninsu ne, ilimi, sana'a, haɗi da kuma fasaha. Amma idan zan zaɓi guda ɗaya zan ce maka sana'a, saboda ita sana'a ita ce hanyar da ya kamata kowanne matashi mai tunani da nazari da hangen nesa a ce ya kamata ya kama. Domin ita ce hanya babba kuma mafi sauƙi wacce za ta taimaka mashi ya rage zaman banza da kuma raɗaɗin zaman banza still, sannan kuma ya samu abin da yake so a rayuwarsa kuma ya cika burukansa waɗanda ya daɗe yana da wannan mafarkin a rayuwarsa. Sana'a ita ce tushen dukkanin wani mataki na nasara da ake so matashi ya kai kuma ya samu waɗannan abubuwa. Masha Allahu. Shin kuɗi ne ginshiƙin dogaro da kai ko kuwa tunani mai kyau? Babbar magana. Wato a ganina, a lissafina, haɗi da kuma tunanina, tunani mai kyau shi ne ginshiƙin dogaro da kai. Domin kawai su kuɗi kayan aiki ne, amma tunani mai kyau shi ne jagora wanda ke tafiyar da wannan kuɗin domin sarrafa su ta hanyar da ya dace. Domin duk kuɗinka, duk abin da ka tara, duk abin da kake da shi, idan ba ka da tunani mai kyau, ba san ta yaya za a yi ka san hanyar da za ka iya sarrafa wannan kuɗaɗen da kake da shi ba. Kaga idan za mu ɗauki misali, akwai mutane da ba su da kuɗi, amma saboda suna da tunani mai kyau, idan sun je sun nemi kuɗi tun daga kwabo, sisin kwabo, saboda wannan tunani da hangen nesan da suke da shi, sai ka ga mai kyau sun samo abu kaɗan, amma sun san hanyar da za su sarrafa shi daga 5 ya koma 10, daga 10 ya koma 15, daga 15 ya koma 20, wanda ba komai ne ya kawo wannan abun ba, tunani mai kyau haɗi da kuma hangen nesa da suke da shi. Dogaro da kai ba zai fara da kuɗi ba, yana farawa ne da manufa da dabaru waɗanda za ka iya sarrafa wannan kuɗaɗen da kake samowa. Sannan kuma idan ka sarrafa wannan tunanin mai kyau da kake da shi, dukkanin wani abu da zai biyo baya mai sauƙi ne. To daga wannan lokacin ne idan kana da tunani mai kyau, kuɗin za su dinga biyowa baya sannu a hankali. Idan sun biyo baya ka sa wannan tunani mai kyau da kake da shi da hikima, insha Allahu za ka ci riba a kan wannan abun da kake a kai, insha Allah. To tambayarmu ta ƙarshe, wace shawara ce za ka ba wa matasa a kan dogaro da kai? Hankali ga matasa ko da su nemi sana'a ko fasaha kuma su nemi ilimi, sannan wannan ilimin da za su nema ko da ilimi ne na addini ko na boko, sannan sana'a komi ƙanƙantarta kada ka ji wani ɗar-ɗar ka fara daga ita, ko nauyi a kai, domin dukkanin ƙanƙantar sana'a idan ka fara ta da sannu a hankali, saboda Hausawa suna cewa da rarrafe akan taka ƙasa. Sannan kuma akwai wani mawaƙi da ba zan mantawa ba, na ji yana cewa komai gatan yaro ya nemi sana'a. Saboda yanzu idan mun duba duniya ta canza, wanda bai dogara da kansa ba zai ci gaba da fuskantar wahala, ya shiga cikin hali matsananci. Sannan in mun duba a nan, idan matashi ya dage zai iya gina rayuwarsa da kansa har ya iya taimaka ma wasu, wanda a ƙarshe abin da zan ce, ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara, ya ba mu kuma haƙuri da juriya, ya ƙaro mana tunani mai kyau da hangen nesa, sannan kuma ya wadata mu da abin da za mu iya tafiya mu nema mu tsaya da ƙafafunmu, ba sai mun tsaya wani ya yi mana ko mun dogara da waɗansu sun yi mana wannan abubuwan. Kun ji dai shawarar da aka ba mu, wanda kuma idan kun tsaya kun yi nazari tana da amfani, saboda me? Shawara
ko yaya take idan dai an baka ita ya kamata ka yi amfani da ita. Kasancewar shawarar da ya bamu shawara ce mai amfani gare mu matasa. Kuma kada ku manta sana'a dai hallau dai sana'a dai dogaro da kai bai samuwa idan babu sana'a. Sannan kuma ilimi ma bai kamata dan kana sana'a kuma ka zauna ka ce ba za ka nemi ilimi ba. A'a yana da kyau ka haɗa biyun don guda ba zai yiwu ba. Daga wannan dai muka kai ƙarshen wannan zaman namu. Insha Allahu muna godiya da saurare da kuma baƙonmu da ya halarci wannan guri. Ku kasance da mu ta Ɗan Baƙo TV a koda yaushe. Za mu iya ɗauko ka, za mu iya ɗauko ki, za mu iya ɗauko ku, kuma za mu iya neman shawararku. Hallau mun gode sosai.